Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan zaure inda za mu dinga tattauna matsaloli da suka shafi lafiyarmu, yadda za mu san mafi yawan cututtukan da ke damun mu a matsayinmu na al'umma, wasu alamomi ake samu, sannan kuma ta yaya za mu kare kanmu daga waɗannan ciwuka. Kamar yadda muka sani, lafiya da lokaci suna daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya bamu, da su muke yin rayuwa. Sai da lafiya za ka yi sallah, za ka yi azumi, za kuma ka kula da kanka da iyalanka da kuma ma al'umma gaba ɗaya. A wannan zaure na farko na gayyato Dr. Nura Ibrahim Maiyadi, wanda ƙwararren likita ne a nan Birtaniya a ciwukan da suka shafi ciwon zuciya. Dr. Nura ya yi digirinsa na farko a Najeriya a Jami'ar ta Sokoto, sannan kuma ya yi masters ɗinsa da kuma digiri a Cairo kafin nan ya taho nan Ingila. So, assalamu alaikum Dr. Nura. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Dr. Harun. Sannan ka da zuwa, sannan kuma ka sharrafa mu da ka zo wannan zaure. Ni ke da godiya na wannan gayyata da kuma wannan dama da aka bani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To amin ya kamar yadda muka tattauna kafin wannan marhala, yau za mu yi tambaya akan ciwon da ya fi shahara a cikin al'umma, wanda shine ciwon hawan jini. Ban sani ba in na baka fage yanzu me za ka iya fara mana bayani akan ciwon hawan jini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Shi ciwon hawan jini kamar yadda kai bayani likita suna daga cikin manya-manyan cututtuka da ke akwai a duniya, kuma ciwo ne wanda yake ƙididdiga ta nuna cewa kusan 1/3 mutanen da ke duniya suna da hawan jini. Sannan musamman a wurare irin namu, cikin 1/3 da ke da hawan jini da yawa ba su ma san suna da wannan hawan jinin ba. Wato hawan jini wani abu ne wanda yake ala sabil akan misali, idan aka ce jini ya hau ana nufin cewa ƙarfin gudanar jini a cikin jikin mutum ya hau fiye da yadda ya kamata a ce yana tafiya. Saboda yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi ɗan adam, ya yi shi ne akwai wasu hanyoyi wanda jini ke tafiya, jiyoji. Akwai wanda jijiyan da ke ɗaukan jini daga zuciya zuwa ɓangarori, akwai kuma mai ɗaukowa daga ɓangarori zuwa zuciya. To idan wannan jijiyar da ke ɗauka daga zuciya don ta buga ta ɗauki wannan jinin, in zuciya ta buga ta kai su wurare, tana buƙatar ya kasance wannan jinin yana tafiya da wani ƙarfi saboda ya isar da saƙo ko ya isa yadda ya kamata a ce ya isa. Ƙarfi ma'ana gudu ke. Ƙarfi, to wannan ƙarfin yana, za a iya cewa gudu, amma kuma ba gudu kaɗai ba. To wannan zai iya haɗuwa kamar a ce ƙarfi da gudu na tafiyar na jinin. Wannan tafiyar da kuma wannan ƙarfin da yake tafiya tare da shi, wanda yake shine pressure, abin da ke tunkuɗa jinin. Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya halitta akwai yadda ya dace a ce tana tafiya. In ta yi yawa shi ake ce ma hawan jini, in kuma ta yi ƙasa sai ake ce ma cewa jinin mutum ya yi ƙasa. To wannan hawan jinin idan ya wuce yadda ya kamata a ce ya wuce, to yana iya kai matsaloli ga wuraren da jini ke isa. Saboda yanzu kenan jinin yana zuwa da ƙarfin da ya wuce. Daga wuraren da za su dinga zuwa, jinin yana zo musu da kamar ƙarfi faf fiye da yadda suke buƙatar ko fiye da yadda ya kamata a ce ya zo. Wannan yana iya haifar da matsaloli a cikin jikin mutane. Kamar misali a ce idan kana da pipe ɗin ruwa, kana da pipe ɗin ruwa wanda ke kawo maka ruwa. Idan wannan ruwan da ke zuwa ai yana zuwa da wani ƙarfi da yake zuwa an ka kunna. Idan wannan ƙarfin baya da yawa sosai, za ga jinin da ke zo maka, kai ruwan da ke zo maka baya da ƙarfi sosai. Saka baya wadatar ka.
in kuma yana da ƙarfi sosai in ka buɗe zai kai bas ya zo haka da sauransu. To shi ma wannan yana iya kawo illa domin yana iya kawo wasu matsaloli a cikin pipes ɗin ko wani abu makamancin haka. To irin wannan ƙarfin da kake gani yana yawo a cikin ruwan famfo haka, to irinsa shi ne yake yawo a cikin hanyoyi ko magudanai na jini na ɗan adam. To na ka faɗi abubuwa wanda suke da muhimmanci sosai kan shi hawan jini zai iya taɓa duk sassan da jini ke zuwa idan na fahimta. Kuma ka faɗi kan cewa har ɗaya cikin mutum 3 suna da cutar hawan jini idan na fahimce ka. Wannan haka yake. To wasu alamomi ne mutum yake iya ji a jikinsa idan mutum yana da hawan jini? To a gaskiyar magana shine hawan jini yana kasuwa yadda mutane ke zuwa da hawan jini suna zuwa sifa 3 ne. Na farko idan mutum yana da hawan jini yana iya yiwa baya jin komai a jikinsa. Lafiya garau yake. In dai ba wai wata yanayi ya kama aka bincika sai aga jinin shi ya hau ba. Ta jinin ka ya hau sai fara shi baya jin komai. Wannan kuma su ne suka fi yawa a cikin mutane. Akwai kashi na biyu waɗanda su in suna da hawan jini ko jininsu ya hau suna jin wasu abubuwa a jikinsu. Wannan abubuwan da suke ji ba wai lalle sai mai hawan jini bane ke jin su, amma dai suna jin wani yanayi a jikinsu. Misali suna iya samun yawan ciwon kai, su ji nauyi a ƙirjinsu ko matsalar numfashi haka, ko kuma dai suna jin ba sa jin daɗi a jikinsu. Wanda in aka je aka bincika sai aga jininsu ya hau. Kuma akai-akai in sun ji hakan nan sai yana dacewa da jininsu ya hau. Su kuma kashi na 3 su ne waɗanda ba a sanin suna da hawan jini sai in an samu illar da hawan jini ya kawo a jikinsu. Misali mutum ya je ya samu ciwo, matsala na ɓangaren jikinsa baya aiki, ko an samu matsala an gano da matsala ko da stroke misali, ko an samu wasu dai ɓangarori na wasu nau'o'i na rashin lafiya da suka samu a sanadiyar hawan jini, ko kuma hawan jini ya taimaka wurin samun wannan abin, to sai ya kasance yanzu ne aka gano ga shi yana da hawan jini. To wannan shine gaskiya mafi yawa yadda mutane suke fitowa ko kuma ake gano suna da hawan jini. Da wanda jininsu ya hau amma ba sa jin wata alama, ba su ma san sanar da shi ba. Da kuma ka faɗi kan cewa akwai wanda za su iya jin wasu alamomi wanda alamomin ba su takaita da masu hawan jini ba. Tabbas. Da kuma idan wata matsala ta auku sakamakon hawan jini. Tabbas. To ta yaya mutum zai iya gane kan cewa yana da hawan jini? Misali mutum zai iya zama haka yana da hawan jini bai san yana da hawan jini ba. To shi hawan jini ciwo ne wanda a da ake ganin sa kamar ciwo na manyan mutane. Ma'ana in nace manya ina nufin waɗanda suke suna da shekaru masu ɗan yawa haka sosai. Misali wanda suke shekara 60, 70 da sauransu. Amma dai gaskiya yanzu yanayi na rayuwa yana nuna cewa ana iya samun hawan jini hatta da masu ƙanƙanin shekaru. Mutane in cikin shekaru 30, 40 haka mutane suna samun hawan jini har yaka zama wani lokaci abin mamaki. Hanya da tafi sauƙi da mutum zai iya gane yana da hawan jini ko baya da hawan jini shine duk lokacin da ya samu dama da za a iya auna jininsa to a auna shi. Menene auna jini in ka ce auna jini? Ma'ana abin da ake ce ana ɗauka BP ɗin mutum. Idan mutum kila ya je asibiti ko ya je wata clinic ko ana wani wuri haka inda ake auna BP. To wannan dama ce da zai iya bincika bipinsa ya gani. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine in so samu ne mutum ya kasance akai-akai shekara duk yana zuwa ana bincikan lafiyarsa. A auna jininsa, a auna wasu abubuwa a jikinsa saboda a gani sai a cikin ɗin bipinsa don ya sani. Kuma idan shekaru sun ɗan ja misali da ɗan yawa haka, to yin haka nan kila duk bayan wata 6 haka yana da muhimmanci. Saboda idan baya ɗaya da mutum yana ɗan shekara 40 da wanda yake shekara 60. Mutum yana ɗan shekara 40 zai iya kila duk shekara ya bincika ya gani. Wanda wannan yana faruwa ne ko babu wata buƙata kawai zai je ya ɗan checking ɗin kansa, wanda abin da muke kira a Najeriya cewa medical check-up. Ya ɗan dai bincike ɗin lafiyarsa to daga ciki. To wannan gaskiya suna daga cikin mafi
alfanun hanyoyi da mutum zai iya gane yana da hawan jini, kuma yana taimako. Saboda abu ne wanda idan mutum ya gano yana da shi tun wuri, ya yi ƙoƙarin yin ɗaukan matakai kamar yadda za mu yi bayani nan gaba, to yana rage masa matsaloli da yawa. To ba abu bane wanda mutum ce baya son ya sani saboda kada ya ga wani abu ne in akwai shi kawai jarrabawa ce mutum zai ɗauka sai haƙuri. Ka faɗi kan cewa wannan hanyoyin da ake bi a gano kenan idan mutum yana da hawan jini, yin gwaji ɗin akai-akai alal aƙalla ko so ɗaya a shekara. Bayanin da ka mana kafin wannan ka faɗi kan cewa wasu ba sa gane suna da hawan jini sai matsala ta auku. Kamar wasu irin matsaloli ne suke aukuwa a jikin mutum da sanadiyar su take ta alaƙanta da hawan jini? Ito, kamar yadda nakan gaya ma marasa lafiya in na gansu, ce musu cewa wani lokaci hawan jini baya da wasu alamu da za ka iya ji a jikinka ga wasu mutane, sai in ya kai cewa tasirinsa ya kawo illoli kamar haka. Nakan fara daga sama zuwa ƙasa. To kaga mutum yana iya samun matsala na abin da ake ce stroke, ma'ana ya samu matsala a cikin ƙwaƙwalwarsa saboda hanya ta magudanar jininsa a cikin ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. Sabida idan jinin yana zuwa da ƙarfi to wani lokaci wannan magudanar jinin ko jijiyoyin jinin da ke kai jini suna iya fashewa, kamar yadda pipe ɗinka na ruwa, in ruwa na ƙarfi yana iya sa ya fashe, to suna iya fashewa, sai ya samu zubar jini a cikin ƙwaƙwalwarsa wanda ake ce stroke. Amma wannan karon stroke ne na zubar jini. Akwai kuma wanda saboda ƙarfin da yake kawowa yana sa hanyoyin jinin saboda su ba kansu kariya sai su dinga tsukewa sai a samu wasu abubuwa da za su iya sa hanyoyin jinin su toshe, sai ya kasance cewa yanzu an samu toshewa ta wannan hanyar jini. Shi kuma wannan ba zuban jini ba ne, sai dai toshewa ne na hawan jini. Saboda iri na stroke guda biyu da akan samu kenan, ko jini ya zuba a ƙwaƙwalwa ko kuma hanyar jinin ta toshe. Kuma sakamako na hawan jini, ko kuma a ce hawan jini yana ba da gudunmuwa mai ƙarfi a cikin irin wannan abubuwa. Duk da yake akwai wasu abubuwa da ke iya kawo wannan bacin wannan, amma dai hawan jini yana ciki. Abu na biyu shine yana iya samun idanuwan mutane, sai ya kasance idan mutum yana iya samun zubar jini a idonsa, sannan kuma yana iya samun hanyoyin da ke kai ko jiyoyin da ke kai jini a cikin idanunsa su koma su yi ƙanƙana har ya sa cewa yanzu idanun sun samu tasiri ko ganin ma ya samu matsala. Dan in ka sauko daga nan akwai abin da ya shafi zuciya. Ita zuciya tana iya samun matsaloli da yawa, kama daga magudanan jinin zuciya wanda ke kai jini a zuciya su iya samu matsala, irin mutum ya samu irin abin da ake ce ma bugun zuciya, heart attack da sauransu, ko kuma ita kanta tsokar zuciyar da kanta ta samu matsala. Sai ya kasance in ta samu matsala saboda wasu nau'o'i abubuwa da ke iya faruwa, sai ta samu matsala ta haifar da matsala ga tsokar zuciyar wanda muke kira heart failure. Sannan in ka bar zuciya za ka sako ƙoda tana da wani adadin jini da take aiki a kai da sauransu. To in jinin da yake zuwa a kanta yana da ƙarfi, yana sa a samu wani canje-canje a cikin wannan magudanan da jini ke bi a cikin ƙoda, sai su samu matsala, wanda abin da ake ce ma nephrosclerosis. Sai ya kasance cewa wannan abin ya ɗan samu matsala. In ya samu wannan matsala, sai ƙodar ƙarfin aikinta ko yanda ya dace tana tace abubuwa sai ya samu matsala. Kuma wannan shi ma yana iya kai ga haifar da wasu su samu matsalan ciwon ƙoda, har ƙodar ma ta iya lalacewa. Sannan kuma yana iya kai wasu a ƙafafunsu, magudanan jini da ke kai ƙafafunsu sai ya kasance sun toshe. In suka samu irin wannan toshe sai ya kasance cewa jini baya isa a ƙafafu, kuma suna iya samun matsaloli ciwo a cikinsu. Sannan akwai wata babbar jijiya ko kuma babbar wata magudanar jini da ke karɓar jini daga ainihin zuciya, wadda take tana a tsakiyar jikin ɗan adam ne, tana wawwatsa jini wuri daban-daban. To ita ma wadda ake kira aorta, wannan ita ma tana samun matsala. In fact in ce dai mafi yawan matsalolin da ake samu da suka shafi matsalar
a wuta in dai ba na gado ba ne, to mafi yawansu suna da alaƙa da hawan jini, kuma suna iya sa ta ƙara girma, inda muke cewa aneurysm ta ƙara faɗi ta ƙara girma. Wasu man aka yi rashin sa'a tana iya kecewa lokaci ɗaya ta ɓarke, ko kuma in ba wanda ta ɓarke ba ne faja'a irin kai tsaye haka, sai ta dinga ƙara girma ta ƙara girma ta ƙara girma har a yi rashin sa'a ta fashe. Kuma irin waɗannan duk abubuwa ne wanda na wannan wanda abubuwa ne wanda sukan iya sanadiyyar ran mutum kai tsaye wani lokaci in ba an yi dace ba. To kaga musamman irin wurarenmu da yake cewa yanayi na lafiya yana ɗan da wahala, to ƙoƙarin a fahimta kuma a kare yafi da a ce sai an yi matsala ta faru an gyara. Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya kiyaye. Wannan duk yana ta alaƙanta da kan cewa kasussukan mutane uku da kace wanda ba sa samun wata alama, da kuma wanda suke samun alama gama gari, da kuma wanda sai irin wannan matsalolin sun faru, wanda akasarin mutane ba za mu sani ba kan cewa ma'ana matsalar ta stroke ko matsalar bugawar zuciya ko matsala ta ƙoda karan kanta tana iya tasabbabi ta koma zuwa ga hawan jini, idan mun fahimta haka. Ita ba haka ne. To idan mutum ya je an ce masa misali jinin mutum ya hau, a matsayinka na likitan zuciya wasu shawarwari ko kuma me kuke faɗa wa mutane su yi ko kuma su guda? To yanzu a nan bari mu kalle shi ta haka. Idan mutum ya tafi sai aka auna sai aka ce jininsa bai hau ba, me zai iya yi saboda jininsa kada ya hau? Sannan kuma in an gano jininsa ya hau, ta yaya za a iya cewa ko kuma me zai iya yi? Wanda ya je ya san cewa ba ya da hawan jini, aka tabbatar masa ba da hawan jini, to abin da yake da mafi muhimmanci a wurinmu shine ya kula da lafiyarsa. Kula da lafiyarsa, kauce ma abubuwa irin shan sigari, wanda yake arewa ba cika yi sosai ake ba, amma dai mutum yana kauce ma shan sigari ko shan wasu ƙwayoyi da kan iya kawo matsaloli ga jikin ɗan adam. Ya kuma kiyaye lafiyarsa. Yawan cin abinci yana da matsala, sannan kuma yana tabbatar da yana ɗan motsa jini. Musamman yanzu kaga mata suna da irin wannan matsala, ga mace suna ɗan wadata a gida sai ya kasance tana da mai taya ta aiki da sauransu. Ɗan wannan motsa jinin da take yi da ba ta yi yana iya kawo mata matsaloli. To ya kasance ana motsa jini, ana kai da kawo, to su waɗannan suna daga cikin abin da ke rage wannan irin matsaloli. To amma yanzu idan mutum ya je sai aka ga jininsa ya hau, to yanda muke fara yi shine cewa ana son a tabbatar da wannan jinin da ya hau tabbas yana da hawan jini ko kuma dai kawai sau ɗaya ne, saboda wani lokaci yanayi yana iya sa mutum jini. To akwai da likitoci ke wani lokaci suna iya cewa bari a auna jinin bayan wani lokaci, ko kuma a sake aunawa bayan kwanaki haka, ko a ce a auna da kansa da sauransu. Irin wannan duk yana taimako wurin a tabbatar akwai hawan jini ko babu. Idan aka tabbatar yanzu cewa wani yana da hawan jini, to ana kallon yanzu cewa in yana da hawan jini me zai yi? Abubuwa ne kamar haka. Na farko, ana ba shi shawarwari akan yadda zai kula da lafiyarsa. In yana yin wasu abubuwa da ke iya cutar da lafiyarsa, ma'ana irin masu shaye-shaye ko misali irin shan sigari, rashin motsa jini, irin yanayin abinci, mutum yana yawan cin abubuwa masu kitse da yawa, yawan shan abubuwa masu zaƙi da yawa, irin su coke, irin kayan abin da ake cewa fizzy drinks, irin su coca-cola da fanta da dai sauransu dai haka, ba wai ina kashe ma wani kamfani kasuwa ba, amma dai fizzy drinks haka, da kuma cin abubuwa wanda suke kaman yawa lemuka masu gas, da kuma irin cin abubuwa wanda suke zama refined food haka, suna da matsaloli haka, yawa irin kayan gwangwanaye da sauransu. Rage adadin abubuwan da ake ci, irin abincin fulawoyi haka, irin su biredi da irin su kakakai da sauransu, don rage wannan adadodin da sauransu ana ɗan ragewa. Yawaita cin ganye kowane iri ne, kowane irin ganye da ke gare mu, in kana zogale ce zaka ci ta tafasa ne, zaka ci rama ne, zaka ci latas ne, zaka ci yawaita cin ganyayyaki haka, yawan cin 'ya'yan itace daidai abin da yanayi Allah ya hore maka. Sannan kuma rage adadin cin nama da ake yi, misali ba wai an ce kada ci bane, amma in ana ci da yawa ɗan rage, saboda
yawan kitso ko dai wasu abubuwa haka da sauransu, to wa'annan abubuwan za su taimaka sosai. Na biyu kuma muna buƙatar cewa ya dinga yawan ɗan wane jininsa, saboda yawan wane jini da kai da kawo yana taimaka ma zuciya da jijiyoyin jini su kasance ko shi suna cikin sabis da suke makansu da sauransu. Sannan kuma na uku muna buƙatar ya kasance cewa to ya ba da kula ga lafiyarsa. Ma'ana idan yanzu misali an ba sa magani ne aka ce to yanzu ana gani ya dinga shan magani iri kaza, to yanzu ya yi ƙoƙari ya dinga shan wannan magani akai-akai. Wani yana buƙatar magani iri ɗaya, wani yana buƙatar magani iri biyu, wani yana buƙatar magani iri uku, daidai ya danganci yaya jininsa yake kuma da yaya yanayin lafiyarsa ya cimma kansa. Amma in dai zai iya ba da kula ga wa'annan abubuwan, to mafi yawan mutane suna iya samun sauƙi daga wannan matsaloli. Tunda ana iya samun wasu su samu wasu matsaloli daban, amma dai mafi yawan mutane ga irin general hawan jini da ke akwai wanda yake umuman, saboda akwai wasu nau'o'i na hawan jini na daban, su kuma wanda suna da nasu sabubba daban, wanda kana buƙatar in ka yi bincike ka tabbatar da shi, sannan ka ba da magunguna na wannan sabubban. Kuma in ka ba da wannan magunguna na wannan sabubban, mafi yawa a galabiyyar mutane suna iya samun ma warkewa gabaki ɗaya daga hawan jini. Ka yi bayani, gamshasshen bayani game da abubuwan da ke kawowa da kuma ta yadda mutane za su kiyaye kansu game da samun hawan jini. Sannan kuma daga ƙarshe ka ce ciwo ne da ana iya warkewa. Ina da tambayoyi biyu a wannan gaba. Shin ana iya gadonsa ko kuma ta zamantakewar rayuwa ake samu? Sannan kuma kan idan mutum aka ce yana da hawan jini, akwai wanda za su dinga shan magani tsawon rayuwarsu ko kuma akwai masu warkewa a ciki? To, shi ɗan adam duk yadda ya cimma kansa yake karɓa, kuma kamar yadda yake cewa shi gudunmuwa ne na iyayensa, to wani lokaci shi ma daga cikin wannan gudunmuwar yana iya gado, yana iya samo gudunmuwar hawan jini ko wasu nau'o'i na cututtuka. Lallai ana iya gadon hawan jini. Idan kuma an yi irin wannan na gado ne, to sai dai haƙuri, saboda mafi yawan za ka ga ma sukan ɗan bayyana ma tun ƙananan shekaru, wani ɗan shekara 20 da wani abu ko 30 yana da hawan jini. Duk wani bincike da za a yi an gama, amma babu wani dalili da aka iya ganewa da sauransu. To lallai ana iya samun gado na hawan jini. Idan kuma mutum ya tadda kansa cikin irin wannan yanayi, sai dai na farko zai haƙuri da fatan ya samu lada. Na biyu ya ba da kula ga lafiyarsa. Ba da wannan kula ga lafiyar yana iya na farko ya sa jinin ya zama an samu daidaito a kansa, kuma ya rage yiwuwar samun matsalolin da za a iya samu na hawan jini a gare sa. Tambayar ka ta biyu shine, shin in ana da hawan jini ana shan magani ne har ƙarshen rayuwa ko ana warkewa? To gaskiya wannan tambaya ce mai reshe biyu. Akwai masu hawan jini ko kuma wani nau'i na hawan jini da in mutum yana da shi, gaskiya har ƙarshen rayuwa ne. Sai dai yana shan magunguna, in aka ana bincikawa ana ganin jinin wani lokaci ya dace ya ɗan ƙasa ko da sauransu, ana ɗan daidaita magungunan daidai buƙatunsa. Saboda in jinin ya riga ya hau, to ba kasafai bane yake saukowa sai in akwai wasu matsaloli mafi yawa. To wasu kuma ana iya dace a samu dace, musamman in sun kiyaye lafiyarsu da kyau, abin ya sauka. Amma dai mafi yawa ana shan magani har ƙarshen rayuwa. Ana iya warkewa? Amma mafi yawan hawan jini da ake iya warkewa su ne hawan jinin da suna da wasu sabubba daban. Kamar wanda suke da hawan jini saboda matsala na ake cewa thyroid ko wasu endocrine issues haka. To in aka yi addressing ko aka yi treating waɗannan matsalolin, to suna iya warkewa. Ko suna da matsala wasu abubuwa da su shafi jijojin da ke tura jini a ƙododinsu, ana cewa renal artery stenosis, wasu dai abubuwa haka wanda marasa lafiya usually likitoci in ana bincike ana tunanin kamar abin da muke kira secondary hypertension, ma'ana hawan jinin da ya faru sanadiyyar wata matsala, wata illa, to
to in irin shi ne ke a gare shi to mafi yawansu wasu in aka kula da wannan illar aka yi treating wannan illar to jininsu yana iya suna iya warkewa. Wasu kuma ko da ba su warke ga baki ɗaya ba to in an za a iya dressing ɗin wannan illar to suna samun sauƙi fiye da wanda yake ba su ba. Wannan kamar da gimshiƙaƙƙen bayani farawa daga bayanin kan menene shi karan kansa hawan jini zuwa ga alamominsa da illolinsa da kuma yadda mutane ke iya kare kansu daga samun wannan cuta ta hawan jini. So da wannan dai muka kawo ƙarshen wannan marhala, wannan zama namu, insha Allah kuma sai a karo na gaba za mu dasa inda muka tsaya a kan wata cutar daban Allah yadda. Idan akwai wani abin da za ka iya mana gimshiƙi ko kuma ka ba mu shawari a kai gimshiƙaƙƙen bayani zan ba ka dama kuma babu sai mu. To a ƙarshe dai shine 'yan uwa mu kula saboda lafiyar jari ce. Sannan wani lokaci rashin kula da lafiyar yana kawo matsaloli fiye da yadda ɗan adam yake tsammani. Musamman matasa, kana da 'ya'ya, kana da iyali da sauransu. Wani abin da za ka yi mai sauƙi da zai iya ɗauke maka wata matsala mai girma in ba ka yi ba yana iya haifar da matsala wadda take daga baki ɗaya wai kamar abin da Bahaushe yake cewa uwa kwance ɗa kwance haihuwar uwar guzuma. Kowa yana iya kwanta saboda haka mutane a kula kuma a nemi taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Muna fata Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki da taimako baki ɗaya. Allah shi ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata da rayuwa.